kar ku bar wannan sirri. Wannan sirri ne na mamaki, wannan sirri ne na hakika, sirri ne na masifa. Ku gwada wannan sirrin za ku sha mamaki, na yankan shakku wanda ba ji ka dawo na kawo muku wannan sirri. Albarkacin Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda, in ka tsaya ka saurara, ya fi shan ruwa wahala. Wallahi za ka yi makanka, kuma yanzu ba tare da wahala ba. Abu ɗaya ne nake son ka samu, in ka samu daka za ka yi ka zuba a tandun kwalli ka rika shafa ma idanka. Iya kashi kenan, kuma ka san abin in na faɗa ma ba wanda bai san shi ba. Ka yi shiyaran saboda annabin rahama domin al'umma ta ƙaru. Ka yi wa annabi salati, ka yi min addu'a ɗan uwana don girman Allah. Wallahi za ka ji daɗin wannan sirrin, sai dai in baka gwada ba. Ka ƙare min kallo, halifan fada ne fa. Ka je ka jaraba, ka je ka jaraba. Kar ka ɗauka da zuciya ɗaya, ɗauki da zuciya dubu. Kai ko kwanto duk abin da za ka yi ka yi, je ka gwada. An baka dalilin Muhammadin Rasulullahi. Idan maciji za ka ciccire. Ka san idan koda ya mutu, koda maciji ya mutu, idan shi dama a tsaye yake, ba rufe shi yake yi ba, baya rufe shi. Dan shi maciji, wannan fatar da kuke gani ba ta mu'ji sama, rufe take chemical, kamar wata roba ce Allah ya sa. Idan yana cikin fatai, idan yana can cikin fatai, yana rufe shi, yana bude shi. To koda in dai ya mutu bai rufe idan, to ka dauki idan maciji guda biyun duka, ka ba hankali, ka dandaka, ka daka shi a hankali ya zama kwalli. Ka zuba a tandun kwalli shi kadai tak, kowane irin maciji da ka shafawa. Wallahi abin ma zai ma yawa, za ka bari da kanka. In dai kwarjini kake so ka samu, kwarjini, ka je ka jaraba wannan.